Yauwa insha Allah zan nuna mana yadda za mu je mu yi registration da UAAD na tallafin da muke sa ran za a samu insha Allah. Da farko an baka link ɗinka ka shigo directly kamar yadda kuka gani na taɓa link daga WhatsApp na je na taɓa link ya kawo ni directly cikin nan zai kawo ka. After ya kawo ka nan ko ya san abin da za a buƙata a nan bai wuce abubuwa guda 4 bane masu ke buƙata zuwa 5. Abu na farko ga abin da za su buƙata su tambaye ka nan kai mace ne ko namiji gender kenan, sai location ɗinka sai lambar waya. In ka je next down za su tambaye ka menene, za su tambaye ka gashi nan bank name, sunan bankin ka sai account number. Muka ja ƙasa sorry ina zuwa. Muka ja ƙasa za ka ga abin da za su tambaye ka gashi nan banda bank name, sunan bankin ka sai sunan ka da yake kai abu sai kuma account number ka. Insha Allah kana gamawa sai ga guri da aka rubuta submit inda nayi clicking a nan gashi nan inda nayi arrow akai sai ka sa submit. Yanzu insha Allah wannan details ɗin kawai za mu bincike. Yanzu bari mu fara sai in sa ni mace ne ko namiji, inda ni namiji ne after sai in sa gender na sai in sa location ɗina. Control Road, Kaduna State, Nigeria. Insha Allah sai ka zo ka sa lambar wayanka a nan. Bari in sa lambar wayana. After ka sa lambar wayanka sai ka sa sunan bankin ka. Yanzu bari ni in yi amfani da wannan bankin, bari in amfani da wani banki na bari in sa Jaiz. Da kuke gani nan na fasa bari in sa Polaris sai in sa bank name ɗina nan sai rubuta Polaris Bank. After na sa Polaris Bank sai in sa meye sunana akan nan da yake kan account ɗin. Bari in rubuta haka ne sunana sai nan kuma in sa account number ɗin. Already na yi copy account number na. After ka gama kawai abin da aka yi guda ɗaya shine yayin da aka rubuta submit sai mu danna kan submit. Kun ga na sa details ɗina daidai bi iznillah sai ka danna submit. After ka danna submit shikenan registration ta yi successful. Kun gani registration ɗinka ta yi successful sai ka jira updating insha Allah. In Allah ya yarda an yi updating akai shikenan directly za a tura mana abin da Allah ya sa mana da rabo. Allah ya ba mu sa'a.